mal Idris yana iya zama zakaran gwajin dafin da billahi lazin aka bar abin nan ya tafi aka nan gaba duk wani ahli sunna abinda kake rikici da yan bid'a akan shi da ka fada wallahi inqilabin abin da ce ka zage annabi daga nan idan gwamnati tana da matsala da ka sai a shigo riga ka zagewa daga nan sai a kai ka kotu daga nan sai dakatar da karantarwarka abu na bakwai abin da ya faru a Sakkwato sati biyu da ya wuce na malam Usman Buda da aka kashe malam Usman Buda da aka kashe matsala ce ta faru wanda asalin matsalar nan zuwa masu bara suka yi suka ce dan Allah dan annabi yace musu a'a dan Allah ake cewa tunda gyara yayi na ilimi idan kuskure ɗaya taraf din suwa me ya kamata su me su yi masa gyara na ilimi yadda shi ya fahimta sa wa'annan suka yi kuskure bai ce a dauki makami a kashe su ba to shi dan me za a ce a dauki makami a kashe shi da wannan faruwar abin gwamnatin jihar Sakkwato babu inda ta fito ta yi ta'aziyya ta jajanta a wannan mawkifin ne wallahi na jinjina wa dan uwa malam Murtala Asada dangane da bayanan da ya fito yi wannan ya nuna cewa gwamnati da suka zo suka goyi bayanta ba suna jiran sai an yi da su bane dan wanda ke jiran sai an yi da shi wallahi ba zai dauka irin wannan mawkifin ba ya fito yayi bayanai kun san cewa da faru wannan abin har program din da muka yi da su malam Jabir har zuwa yanzu babu mutum ko ɗaya da aka kama a Sakkwato kuma waɗanda suka yi waɗannan abubuwan an san fuskokinsu an san sunayensu an san kowa sannan gwamnatin jihar Sakkwato ba wanda ya san matsayinta ku duba ku gani waccan lokacin annabi ta zaga ga sautin an ji amma duniya ta yauta duk wanda baka yi tsammani ba cikin manyan 'yan siyasa da gwamnati a ƙasa sai da ya fito ya magana wannan kuma an yadda cewa babu evidence din cewa yayi amma kowa ya ja baki a ƙasa yayi me yayi shiru wannan yake nuna muku cewa yadda mutane suke ɗaukar matsalar ba haka take ba saboda haka waɗannan abubuwan da kuke ganin su muqaddima ce tunda a gurin mu ko ka yadda ko kakka yadda in dai kana amsa sunan kai ahlus sunna ne a gurin wa'ancan da kowane irin shakali sun riga sun maka hukunci cewa kai makiyin annabi ne to madama sun hukunta kai makiyin annabi ne to kuma ya halatta zubar da jininka ya halatta a kashe ka wannan shine mawkifin da aka dauka waccan tayi zagi ga muryar ta anji duniya ta sani laifin shine sun dauki doka a hannu aka dauki wancan matakin to wanda shi babu hujjar yayi shi aka dauki doka a hannu shi aka yi masa kisan wulakanci dan Allah wa ya fi cancanta a daukan masa mataki wajen bibiyar haƙinsa amma har yanzu abin da ya kamata akan malam Usman Buda ba a yi ba an ja baki an yi shiru to muqaddima ne na fatawar wasu ne dama cewa duk wanda yake da aqida na kokarin siya rabe tsakanin haƙƙin Allah da manzon Allah kana kokarin ka nuna cewa Allah yana da haƙƙin da bai cancanta ba ko manzon Allah a dauke shi a kai shi wannan mustawar sun masa maka hukunci kai makiyin annabi ne to da wannan fatawar kuma suna iya halatta jininka wannan shine abin da ya faru abu na takwas a baucin nan inda yanzu ake wannan ke ai akwai yaron da ya fito ya faɗi maganganu akan manzon Allah wanda ya yi ikirafi daga baya ya ce ya yadda maganganun da ya faɗa a haƙƙin manzon Allah ya taɓa mutuncin annabi ya janye dan Allah da aka kai shi kuje ku bincika wajen jami'an tsaro ya yi awa 24 a hannunsu menene dalilin da ya sa ga wanda ya yi laifi a haƙƙin annabi sannan kuma yana da fatawa da ya yi da bakin shi ya ce in ka taɓa haƙƙin annabi ko ka tuba a kashe ka ga kuma wanda shi babu dalili wanda ya akwai dalilin ya yi sai aka kyale shi wanda babu dalilin an yi sai aka ja ka tsare shi dan girman Allah akwai zalunci a ciki ko babu sannan sun je sun shigar da ƙara ana sanar da maganan nan babu abin da aka yi a haƙƙinsu wannan yana ciki sannan magana ta ƙarshe wacce ita ce ta ainihin wato tara kira zuwa ga abin da ya shafi malaman ahlus sunna a ƙasar nan gaba ɗaya ya kamata su duba Allah ko suna da sabani da malam Idris inda yake da buƙatar a mai adalci a wannan mawkifin ya kamata a mai adalci tsara malam Idris da irin wannan sigar yin baki a yi shiru in aka bari abin ya zo ya tabbata to hukunci ne da nan gaba
sai sun dabbaka shi akan kuwa dan babu ruwan su yanzu za su zo su ce Malam Idris Ahlus Sunna ne ya taba mutuncin Annabi an masa kaza da yake nan to da wannan za su dabbaka shi akan kowane mai Ahlus Sunna sannan kuma bayan wannan duk wani malami na sunna a Najeriya in dai kana jin cewa Ahlus Sunna ne babu wanda ya isa ya musanta cewa Malam Idris ba Ahlus Sunna bane in kana da sabani da shi wannan daban ne amma cire shi daga da'irar Ahlus Sunna ka ce bai ciki babu wani malami a Najeriya da isa ya musa wannan to abin da yayi maka na ba daidai ba ajiye shi gefe fito ka faɗa abin da yake na gaskiya ne akan shi amma tsare Malam Idris ta wannan sigar tsarewa ce ta zalunci da cin amana akwai buƙatar malamai a ƙasar nan yin su fito su yi magana magana wacce za a yi ta bayyana a yi wacce za a yi ta ƙarƙashin ƙasa a yi abu na goma a ƙarƙashin wannan shine ina kira zuwa ga abin da ya shafi malaman mu na izala na ƙasa gabaki ɗaya akwai buƙatar su sa baki cikin wannan abu mu ƴan izala ne ba wanda ke musu kuma sun sani koda Malam Idris ya kore wa kansa cewa shi ba dan izala bane ku kun san aqidar ku da tashi iri ɗaya ne sannan ku kun san cewa duk abinda kuma yayi har yanzu izalar ake jinginawa shi sannan ku kun san cewa in an hukunta shi izalar aka yi me aka hukunta so ina ganin akwai wajibi malaman izala su fito a lokacin da aka zalunci Malam Idris tsare shi ba bisa haƙƙin da ya cancanta a tsare shi ba su yi magana su sa baki ina faɗar wannan maganan ne wallahi dan al'umma ta zama shaida mu mun faɗa abin da za mu iya faɗa saboda tarihi ya kiyaye abu na ƙarshe wanda shine na goma sha ɗaya shine Malam Idris yana buƙatar addu'a ga dukkan inda kowane ahli sunna yake a duniya ba a Najeriya ba na farko wannan jarrabawa ce Allah ya sa ya ci ta na biyu Allah ya daga darajarsa da ita na uku Allah subhanahu wa ta'ala ya masa mafita sannan mu yi addu'a ba shi gwamnan Bauchi ba duk wani gwamna da zai yi amfani da ƙarfin mulkinsa irin haka dan biyan buƙatar shi ai na faɗa a bayanan da ne a baya na ce Bala Kaura ko da Malam Idris ya masa kuskure a yanzu a baya ya masa alheri a ka'ida bai kamata a ce kana manta alherin da mutane suka ma ba akwai mutanen da a jahiliya suka yi wa Annabi abu amma da aka zo yakin Badar da manzon Allah ya samu dama a kansu ta kashe su ya kamata yi manzon Allah bai manta alherin da suka mai a baya ba sai da ya saka musu a lokacin da hukuncin su kisa ne sai da manzon Allah ya saka musu akan wannan to ko Malam Idris yayi ba daidai ba a fahimtarsa kai kana ganin ya saba maka to ya kamata a ce ya tana alherinsa a baya da aka kira da nake zuwa ga na daga cikin dalilan da yasa nake respecting din sanata Alu yana daga cikin abinda ko kana malamin addini kana faɗa da shi yakan yi hakuri ya kauda kai akan ka duk abinda zaka faɗa bai wayo ka saboda alfarman kasa rigan addini to haka ya kamata a ce yan siyasa suna zama dan nan gaba ai yana da admission watakila ya zama to zai nemi wani abu ko kuwa to kana kallon cewa zaka zo ka dauko abin da muka fahimci fada ne da mu da aqidar mu ka zo neman wani abu nan gaba abinda mu ma muna da iko akan shi ban mu fada da kai ba iya karfin mu da haka ina kira zuwa ga mutane su yi addu'a kuma duk wani wanda Allah zai ara masa dama ta mulki ya zo ya sa rigar addini ya biya buƙatar sa a ƙarƙashi don cin mutuncin addini da masu addini akan irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karya shi ya karya mulkin shi kuma Allah ya ajiye aya akan shi kafin ya bar duniya wannan yana daga cikin addu'ar da zamu magana ta ƙarshe da zamu yi akwai ɗan uwa Alhaji Buhari Suleiman wanda yana da ɗan uwa shi ma wato a Suleiman a Usman Suleiman an yi kidnapping din shi a nan hanyar kebi yana buƙatar addu'o'in mutane a sa cikin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya masa mafita saboda haka in ta kama zuwa gobe kamar yadda ƴan uwa suka sani ta yi ba mamaki ƙarfe 9:30 na dare zan yi program akan wannan matsala zan buɗe layi mu ba mutane dama mu ji meye ra'ayinsu daga Najeriya daga wajen Najeriya akan wannan abu kuma ba wani mahaluki da ya isa abinda mu muka fahimta a matsayin aqidar da
mun yadda zamu bauta ma Allah da ita wamu daina fadar ta saboda wani mutum babu shi wallahi babu shi in dai masu wannan aqidar da in za a yi keke da keke a daura ta amma aunin yanzu ba aikin haddi suke zuwa ba a dauko malaman